Hauwa Waraka ina zaki? Ina zaki? Wallahi industry Kano zani in je ni industry ina son in samu wanda zai sani a Hausa film saboda baba ta karuwa ce kuma ni na iya acting din karuwa dan Allah in ka sani ka taimaka ka nuna mini wallahi na iya acting din karuwa bara ma in nuna maka kaga idan na maka haka ina nufin 0 in na maka haka ina nufin 2 idan na maka haka ina nufin 8 to a haka nake ba da lambobi na karuwan da suka sani su ma sun sani ni ma a wajen babata na gani ke Hauwa Waraka har yanzu biki gama wanke-wanken ba na je na tsinto ki na rufa miki asiri yar yawon maula wallahi na daga ganin ki tsintacciyar mage wallahi tallahi ba ta mage ki gama mini ki